mujarrabi ya sa da cikin yanayi da ƙaddara idan ta zo ake kira mujarrabi. Ƙaddara idan ta zo ba a kauce mata. A duniya ina gwarzo ita ba ruwanta, mujarrabi kenan ya zo a sa'in nan, ba wani tsumi babu dabara, Allahu zai miki sakayya. Mujarrabi, mujarrabi, mujarrabi. Sanda muke dawowa daga ɗaukan shirin shahararren fim ɗin nan na mujarrabi wanda muke nan Masaba wato a Aisanta, a daidai lokacin da muka je muka ɗaukar sinasinan gaɗe saboda fim ɗin daga haka ta allaka a inda ga Haruna M gidaje masu zafin so a gidaje 24 TV. Wannan gaskiya ne. Yes, alhamdulillah mujarrabi aiki ne wanda yake an daɗe ba da aiki wanda zai kasance zai ba da nishaɗantarwa gani da tausayi. In ka duba labari ne gaskiya an ɗan daɗe ba rubuta labari da shi ba, saboda labari ne wanda ɗauki da soyayya da abin al'ajabi, saboda mun duba mun ga an raja a wannan bangaren kuma muka ɗan raja a wannan bangaren yin fi da wanda yake an samu kulawar daraktoci da dama tun da labari ne wanda ba daraktoci ɗaya an haɗa daraktoci kusan guda nawa maka haɗa ƙarfi da ƙarfi. Kamar yanzu yi tana akwai darakto na Jamilu Nafsin, akwai Yusuf Jibril Zizo, akwai Haruna M gidaje, akwai Abdul SD shi kan shi darakta ne, ni kaina nan mai magana Muhammad M Kiya ne kan yi daraktin kamera duka ga Shamo Dini. Yawa ga the best makeup, yawa makeup din wannan burin ke ga ana yin jini. To Haruna gidaje muna godiya mu da kanka anjima insha Allah. To makeup me suna? To gashi na ga an wani makeup wanda ya bani tsoro inda ka san da gaske an yi jini amma mace fyaɗe sai ni ga abin kamar true life ne a so fyaɗen kamar da gaske ne haka. To me zaka ce? A yanayin yadda labarin ya zo, labarin yana buƙatar a shi kamar yadda ake a zahiri. Za a ga mace fyaɗe a zahiri ga jini ya zuba a cikin ta, yanayin yadda ta shiga wani yanayi daban wanda ba ta saba shiga ba. To shi ne muka nuna shi a zahiri. Duk abin da ake yi na wata fyaɗe a cikin layi ko yarinya ko babba, duk haka yana faruwa. Kana nufin wannan ba Coca-Cola nake gani a wannan gaba? Wannan jini ne kake gani. Jini na sosai na mutum? Na dabba ne, amma na wanda aka haɗa. Ok, wanda kai ka haɗa irin naka na gargajiya na wanda da an gani da a doka jinin ne na gaske. Gaskiya ne. So dama in za ku jini haka a fim kukan dan yi haɗawa kuke, na sha jinin mutum kuke za ku nemo. Na in za a yi fim in ka je nan yadda labarin yake, in jinin irin ana son mai kauri ko wanda mai tsanani kowane kalan jini ake so, kai wanda za ka haɗa kai za ka wani kalan zan haɗa da me zan yi amfani. Shi mai kaurin akwai bangaren shi daban, shi ma mara kaurin da abin da ko ne kaga irin akwai irin na jinin wanda ake kamar na fyaɗen nan, kaga irin mai kauri da irin cikin mace ya bari, kaga shi ma na san yanayin yadda cikin idan kuma ciwo ne kaga dole za ka same shi irin yaɗi wata ake irin sauri haka. Kowane kalan jini akwai ne. So makeup ɗin jini kawai ka fi yawa ko kuwa ko wasu bangare da kake taɓa? Gaskiya ni a nawa ra'ayin nawa, gaskiya ni wannan kawai shi ne. Ma ka iya mai da tsoho yaro? Ina yin wannan. Tunda ya shafi special makeup. Yawa special makeup da mu. To muna godiya Abdul. To shi ke mu na godiya. A ci gaba da shi kenan sai kan babban likitan nan da ya fito a cikin wannan fim, shahararren fim suna Mujarrabi. Doctor, duk da na sauri na introducing ninka a ciki duk da dai ya kamata a ce muna cikin jama'a ne na ma interview na muje. Jaruma, ko me zaki ce daidai lokacin da yanzu na ga ana ta ɗaukan ki kina ta kuka, me ya faru? Fyaɗe aka yi min. Fyaɗe kuma? Su wa suka miki fyaɗe? To kai na cikin ɗaya daga cikin wanda suka yi fyaɗe. Ni ba ruwa na kake jawo. Yawa ya sunan fim ne? Mujarrabi. Mujarrabi. Ke ce wa menene a cikin sunan? Wani rawar kika fito?
kai mun faɗi. Kin fito a wani fanni kika taka? Dan Allah ku shiru, dan Allah. Kai ina recording fa. Haruna ina da Ko haka nan za a yo. The shooting of Mujarrabi film directed by Jamilu Nafsa Marubuci and Yusuf Jibril Ziza, the international best impeccable na godiya dokan da zoke ka kwararren marubucin nan mai tasowa wanda MKI Muhammad Ibrahim MKI haka ya ɗauki nauyinsa ya ba da gudunmawarsa ya saka miliyoyin ba wata alfarma ya nemi domin ya biya mu kowa bukatunsa domin ya yi abin da ya kamata. To idan mutane suna so su kalli wannan shiri ɗaya mana sannan Abdul SD ya zo ya taya akwai manya-manyan daratoci a gefe na akwai su Haruna Gida nan ina da Zizu Yusuf Jibril ba indiya ba darakta ne sannan kuma continuity sannan kai ga Abdul SD edita ne kuma darakta ne kuma kameraman kuma yayya tallafa sun ba da aikin domin ya zama wani lokacin ma ina gaji ko kuma ina da cikin wani issue kawai su suke dauka na san suna da mu yana tafiya so wannan din dai ina kira jama'a da sani cewa za su a MKI channel a YouTube manhajar YouTube MKI channel TV so ana za su samu wani kuma dorawa insha Allah na tabbatar da muna da jarumin da muka gabatar mai suna Hauwa S Maiduguri amma ni ina ce mata an daba to gaskiya ne darakta ko marubuci kuma fasihi yawa wanda kowa ya riga mujarrabi Allah a dangula mana kuda ku dangula mana subscribe kai ku dangula mana wala kamera ya sa ta cikin yanayi da ƙaddara idan ta zo ake kira mujarrabi. Ƙaddara idan ta zo ba a kauce mata. A duniya ina gwarzo ita ba ruwanta. Mujarrabi kenan ya zo a sa'in nan. Ba wani tsimi babu dabara, Allahu zai